baɗa habe yi ma rana ba. Jinin a shawo da wanda ba halattacce ba, lawan trayom ta baɗa habe yi ma rana ba. Kai jinin a shawo da wanda ba halattacce ba, lawan trayom ta baɗa habe yi ma rana ba. Ni dan Bashir ba a taɓa kaɗa haɓan bullo ba, ko malami ne ko jahili ba zan yi shiru ba, kai ko ubana ne kai ba zan kisi nema ba, balle wulakantaccen da ko kare be kai ba jinin a shawo. Ka ba ka saba sai ka warware tun farko, lawan tiramul kun tsara sharri kayo sauko. Gida na sukar manzon mu ka riga ka leko, da yan izala kun mai da ɗa ba komai ba jinin a shawo. Batun mani a jikin rasulu kai ka furto, mun jala wannan yau ga na kwarkwata ka zanto, mun gane cewa kai kafiri ne ba ko kwanto, a yau fa karar da muke fani ba zan yi ma ba jinin a shawo. A sharrukan da kake yi fa baka bar kowa ba, kai wa ɗariƙa ka yi wa shi a batin yau ba, da an ritsa ka baka da hujja ban ƙarya ba, amai kalashe a gare ka bai zamo komai ba jinin a shawo. In ka ce wa shi'a sun ware 12 na imamai, sannan cikin 12 har kumaini na a imamai, an yi dare ka maganar da kai ka danyo mai ai sai ka noke maganar ka ce baka furto ba jinin a shawo da wanda ba halattacce ba, lawan trayom ta baɗa habe yi ma rana ba. Sannan mu je kan maganar hadis na umma haramin, kayo bayanin gwaggon sace ciki da yakina, a tambaye ka ta ina ta zama gwaggon manzan, ka rasa hujja ijma'i ba dalili ne ba jinin a shawo. Lawan trayom wallahi ka riga kai ridda, ƙarya ga annabi kayi ta yau kwata ka fada, sai dai mu ce ma alawar gaza ka zinan nan da ayyukan ka ba su yo kama da mai tuba ba jinin a shawo. Ku abuwa ya ku yan uwa abin yayi zafi, lawan tiramul maganar da kai a yau dai zurfi, dukan bayanan da kake akan rasulu na zifi, mun gane cewa sharrin ka baka bar kowa ba jinin a shawo. Dukan bayanin darajar rasuli in ka ɗauko, to sai ka rushe maganar ka ce fa ba ta da ƙarko, idan batun ta waya ne gaɗa in ka leko, to sai ka dage maganar ka ce ba ta yi rauni ba jinin a shawo. Hado ma'aiki da mutum a yau kamar kowa ma, abun mu laifi ne in ka shi sai mun farma, to yau da dabba falawai ya haɗa mai alfarma, mutan Kano kuma su sun tsaya ba su yi komai ba jinin a shawo da wanda ba halattacce ba, lawan trayom ta baɗa habe yi ma rana ba. A yan ɗariƙa wallahi kun riga kun faɗo, kun yi wa naku sharrin da tun azal kun gado, to gashi daga izala fazantuka ya zubdo akan ma'aiki, yau duniya ba ta yi komai ba jinin a shawo. Da ya yi ta'asar duk yan uwansa sun haɗa kansu, sun nuna cewa ba wanda za ya takura nasu, kiri-kiri yau dai gashi an buga an bar su wajen hukuma, ko so guda lawan bekon ba a shawo. Ina mutanen maja na ɗaura malam sarki, yan kadiriya ko yan tijaniya ba sirki, kamar maɗatai yau gashi si batu duk sun ki, mun gane cewa sun ɗauki ɗaha ba komai ba dan a shawo. Kafin na ja birki za na gaida babbar ɓauna, ko dai na ce zakin zakuna mu je sarki na, sarkin gida kenan masu maganin duk arna, jini ga Nasir kabara kamar ka ba a samu ba malamina. Girman dakan duk makiya rasuli ne mun gano, ya gagare su gun kara ɗaha duk mun auno, hakan ta sa su a gare shi ya huta sun kunno, an yo tsare kato aiko dai ba sa huta ba jinin a shawo da wanda ba halattacce ba,
bai yi marana ba. su makaro sarki tun da ka riga ka horar, sannan hadisan da su raina da hadin ka korar. Ga ɗalibai yan asahabu ka riga ka samar, su dora aikin da kake fa ba su yi sanyi ba. Jarumai na ga walƙiya an yo yan uwa a yau sun gano, yau a halin suna sharrukan ku duk an tono. Sunar sahabbai kurke a yau fa mun je gano, sunar ma'aiki sai alibaitu ba waiwai ba. Jinin gwani na ahir na ce muku yan kungiya ku sako hira, 'ya'yan zina ku yi shiru batun a ɗan kwai saura. 'Ya'yan tumakai 'ya'yan kare da 'ya'yan bera, idan ku kunki mu sha'irai ba mi sanyi ba. Wanda ba halastacce ba, lawan trayom ta baɗa habe yi marana ba. Jinin a shawo da wanda ba halattacce ba, lawan trayom ta baɗa habe yi marana ba. Kai jinin a shawo